yana da passphrase, saboda haka kana buɗe shi kana rijistan blockchain zaka ci gaba da transaction ɗinka ne. Shi kuma Sidra bai da passphrase, saboda haka sai ka yi linkin na wallet ɗinka kafin yayi. Da farko dai zaka shigo nan ne, idan ka shigo nan gashi kuna kallo can ƙasan nan, I'm sorry, wannan setting ɗin, alamar setting ɗin shi zaka fara taɓawa. Idan ka taɓa sai mu fara da rijistan blockchain ɗin Sidra. Da ka taɓa wannan inda na taɓa network ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan add network ɗin. Bayan ka taɓa ka tafi sama, sai ka taɓa wannan custom ɗin, sai ka taɓa shi, zai nuno maka kamar haka insha Allah. Da farko nan da aka sa Sidra coin ko Sidra chain, ko ka haɗa ko ka raba san makal. Da aka yi saka sunan ka ma idan ka so. Sannan sai ka rubuta https:// sai ka rubuta nut haka, sai ka yi dot sidrachain.com/ kun gani https://nut.sidrachain.com sai ka yi kwafi saboda ya sauƙaƙa maka na ƙarshe. Nan wajen chain ɗin da aka saka 974 sai 53, 974.53 wajen chain ID. Sai nan kuma symbol sai ka mai shi capital, sai ka saka Sidranka haka. Nan kuma abinda ka kwafo a ce kai pasting, sai ka goge slash ɗin ƙarshe, sai ka zo nan wannan nut ɗin sai ka goge, sai ka saka ledger haka. Kun gani yanda yake hakan nan haka za ka yi, gashi nan yanda yake hakan nan dai za ka yi insha Allahu. Ka yi rijistan blockchain successfully, sai ka danna add mana kai. Okay, ashe kai. We did not recognize this network. Be sure that chain is correct kaza. Kai dallacin komai daidai ne. Yawa, kun ga ya rubuto maka Sidranka. Bayan ya gwado maka haka, za mu shiga bidiyon mu na biyu. Sai ka shiga nan wajen, idan ka taɓa shi haka zai gwado maka nan, sai ka taɓa nan wajen search ɗin nan, kun gan shi. In ka taɓa sai ka rubuta sidra.com kawai. Sorry, kai. sidra.com shikenan kawai. Kai aya haka ne kan. Sorry, tafin sauri. sidra.com. Sidra chain. Na yi rafkanuwa, astaghfirullah. sidrachain.com sai ka yi enter, zai saco maka, ma'ana zai sacin. Idan ya wangalo maka haka, sai ka yi login na account ɗinka na Sidra. Za ka yi login. To wallahi sai dai in tsayar da bidiyon nan, amma baranga yau wato Allahumma sauki. Shikenan bara ku ga password ɗina ba. Madalla. Idan ya wuce maka haka, bayan ka yi login ya wuce haka, kun ga account ɗina, amma wannan account ɗina na biyu ne, already ne an mun verify. Wannan account ɗin kwata-kwata ma Sidra kwalli 64 ne, na buɗe shi ne kawai don saye da sayarwa na. Yawa, idan ka yi login haka, sai ka taɓa nan gurin wallet ɗin, kun gan shi. Idan ka taɓa zai buɗe maka haka. Ni kar ku ga komai background ɗin baki, ni na seta hakan. Bayan ka taɓa wallet ya nuno maka haka, nan gurin da aka rubuta Alhaji M-Train, in kai ma ka sa sunanka ka editing, zai gwado maka sunan da ka san. Ko baka editing ba zai gwado maka wallet 1, sai ka taɓa shi. Amma kafin nan kana so ka ga wallet address ɗinka ma tukunna, wannan ɗan QR code ɗin da ka taɓa. Kun ga wallet address ɗinka da QR code, shi za ka taɓa in kana son ka ga wallet address ɗinka kenan. To nan kuma in kana so ka yi wannan sai ka taɓa. To kun ga a nan ban da Sidra ko ɗaya,
sannan kuma sai ka taɓa nan wannan add create wallet ɗin, add/create wallet, ka yi adding ko ka yi creating wallet, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai gwado maka haka, gashi nan create wallet, kar ka taɓa create wallet tunda da MetaMask kake so ka jona, saboda Sidira wani sa'in suna tsaya network ɗinsu sai ya ƙi buɗewa ko ya ƙi wani abu ta application ɗinsu, amma in ta nan ne duk coins ɗin da ka saya za a tura maka, sai a tura maka kai tsaye ne kawai ba tare da wani shamaki ba insha Allah rabbi. Da ka taɓa wannan kenan create wallet, connect with account Sidira, yana tambayan ka na MetaMask ɗin da ka taɓa, I understand the security risks, sai ka taɓa nan wani suke, kun gani ya gwado maka yanzu za ka yi connecting, sai ka dangwali connecting ɗinka, shikenan sign in, sai ka ce yes, shi ma sign, shikenan insha Allahu ya connecting. To yanzu bari ku gani, kun gan shi ga nan account ɗina na Sidira, wallet address ɗinsa daban ne, ga account ɗina kuma na MetaMask da na yi linkin, shi ma wallet address ɗinsa daban ne, ma'ana yana amfani da wallet address ɗin MetaMask, wannan kuma yana amfani da wallet address ɗinka na Sidira. Saboda haka ka sani, kar dan ka yi linkin ko ka yi connecting ka ce ya banga Sidira na cikin wallet ɗin Sidira ya bangan shi a MetaMask ba, a'a dama ba za ka gani ba, saboda wallet address ɗinsu daban-daban ne, hanyar jirgi daban da na mota, wannan ga wallet address ɗin shi, wannan ga wallet address ɗin shi. Saboda haka idan kana so a tura maka Sidira a MetaMask, da ka kwafo wallet address ɗinka na MetaMask ne a tura maka Sidira. Idan kuma kana buƙatan ka yi amfani da Sidiranka ne na can abin nan na wallet ɗinka, sai ka kwafo wallet address ɗinka na Sidira.